saka mashi lafiyar kuma ya baka yadda za ka nemi lafiyar ma shi ma alfarma ne. Muna godiya gare shi kwarai da gaske. To kuma zan gode wa dukkan waɗanda suka yi mana addu'a da fatan alheri, musamman aka yi aiki da hadisin Muhammad sallallahu cewar addu'ar ɗan uwanka da ima baka san yayi ba tana cikin wanda ake karɓa. Kullum na imani da cewa wannan addu'o'i da ɗan uwa da masoya da suke ti sanda ba musamman sun yi ba, Allah ya karɓa kuma yana ƙara kyautata lafiyar da imanin. Na gode kwarai da sakonni da aka yi ta aikawa bayan na kula kanku na yadda ake wakilta, domin samu wannan sakonni. Alhamdulillah ina lafiya. Fatan mu shine Allah ya kare inganta lafiyar mu da basirar mu, ya ƙara kare tunani.